أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Akwai popular demand na mutane akan yawancin mutane ba su gane yanda CXIO season 2 yake ba. Shine naga ya dace in yi bayani akai daga dan abun da ni ma na sani, in akwai gyara a ciki, akwai manya-manyan mu za su iya dan yin gyara. To shi dai season 2 na CXIO zan ce kaman abu guda uku ne za a yi la'akari da shi zuwa hudu. So abinda su CX suka fitar suka ce suna son level din mutum ya zamana yana yin sama, sannan kuma power shi, wato CX power ya zamana shi ma yana karuwa, wanda shi ne wanda muka taho da shi tarun point inda ka tara daga season 1 aka taho da shi season 2. To a nan gurin dai duk da na nemi dan kuso da zan yi amfani da shi wanda zai na pointing gaskiya dake ban saba yin videos ba, ban san ina ake samu shi ba, na yi downloading wasu na ga ba su aiki, wataƙila sai masu iPhone ne zai aiki a wayansu. Akwai, in kuka duba daga nan, akwai crypto balance wanda yanzu haka na tara 252 point figures. Sannan akwai power wanda shine CX power, asalin main point wanda yake appearing akan CX exchange chain kenan idan kai KYC. Sannan kuma akwai mining per hour wanda shine yake kara crypto balance yake taruwa da wuri. Sannan kuma akwai wannan wanda za ku ga sign na dollar da kaman coin din nan, wanda 8067 din nan, shi kuma shine coins inda ake amfani da shi wurin bude cards. Ga sunan cards, in ka shiga mine din nan ga sunan daga mining, ga su garage setup, cooling system da sauransu. Sannan ga nan a power ma akwai wasu duk da dai na bubbude. So kaman yanda hamster combat suke a bude cards din su, akwai wanda cards din da yake requiring sai ka bude wani card ya kai level 2 ko 3 ko 4 kafin ka bude shi. To anan zan yi bayani akan yadda mutum CX power shi zai karu, sannan kuma a level din shi ya karu. So ga nan levels din sun fara daga stone miner, shine level 1 wanda 0 coin ne, sai copper miner, shi kuma in ka je coins din ka kai 5000 zaka tafi level 2, 25,000 level 3, 100,000 level 4, ga sunan dai har level 10 wanda shi kuma yana requiring 1 billion coins ne. So yanzu za mu nuna mutane yadda za a yi a tara wannan coins din, wanda coins din shi zai jawo ka bude kati, katin kuma zai jawo CX power ka ya karu, sannan mining power ka ya karu, inda kuma mining power zai tara ma crypto balance. To anan abinda ake bukata shine akwai tapping wanda gashi nan ina daddannawa shi dadde ne yake karuwa gaskiya. In ka biye mishi ba za ka bude katuna da wuri ba. To amma shi wannan crypto balance da muke gani a saman, amfanin shi anan shine idan ka tara shi zaka je convert, gashi nan a conversion current rate din shi na wannan shi crypto balance din, current rate din shi shine guda daya in zaka converting into wannan coins din da zaka je ka bude cards da shi. Kowane guda daya yana ba da 56,742 coins. So kun ga anan idan na sa guda daya gashi nan 1 na sa 1, kun ga ya bani 56,743.40 coins, wanda in nayi converting zai kara mun coins ina na nan, wannan 8000 din zai dawo kusan 60 something thousand kenan. Idan kuma ya kara da shi zan zo ina bude cards, gashi nan cards ina kusan duka na bude su, wanda kun ga kaman example wannan garage setup din, idan ka bude garage setup za su rage, ban san na manta na level 1 din, yanzu dai ina level 10, za su rage ma coins 17,000. So zai zamana anan gurin coins din kan nan 8000 din ya kamata kana da coins 17,000 kafin ka je next level na shi garage setup. So idan ka bude shi kuma zai baka coins, zai baka CX power ka, asalin points din mu na saman nan wannan power
wanda nake da 2.8 million din zai karu da nawa da 12600 points. Sannan kuma mining per hour gashi nan zai karu da 0.0040 yanda shi zai kara tara maka wancan crypto balance din da wurwuri. To da haka kana converting in kaga dama yanzu in ka shiga convert yanzu ina da 252 zan iya sa 252 kun ga zai bani 14 million coins. 14 million coins nan zai mun amfani gurin bude coins. So yanzu ina son in tafi level level 8 ne shi yasa bana ba zan yi converting ba ina son in tara ya kai irin 800 ina ga in ya kai 800 ya kai 800 zan iya samun bai kun ga 800 din ma bai zai kai 50 million ba yanzu 50 million coins nake son samu shine zan tafi level 8 gashi nan ina ga in ka kai 900 yawa 900 kun ga zai ba mu 51 million kun ga daidai zan tafi level 8 nayi converting. So yanzu sai na tara wannan balance na shi crypto balance din sai ya kai har 900 kafin samu je next level shi yasa yanzu ina ta tara shi. So da haka dai zaka tafi next level in ka dan tara shi crypto balance din ko irin guda 10 zuwa 20 zaka yi converting nashi in kai converting din shi into tun daga gurin convert din zai kara ma wannan coins coins din kuma da shi zaka shiga ka bude cart kowa duk wanda ya hamster ya san da ake bude cart wani cart bare budu ba zai locking din shi sai ka kai wani cart wani level wanda a ƙasa ake rubuta shi. Yanzu za mu iya zuwa mu duba akwai ina ga wanda ban bude ba gashi nan yauwa wannan crypto forecourt din gashi nan sun ce sai na je private jet level 1 sai nemo private jet dina gashi nan private jet sai kai shi level 1 shi kuma private jet sun ce ka kai helicopter level 1 shi ma. So haka ne ake kuma kun ga shi bude shi sai na samu 50 million shine sai na je level 8 sai news in zone bude kun ga CX point ina zai karu da 1 million crypto balance a awa na zai karu da 1.1 abu kun ga can zai tashi. So haka ake yi a bude shi abu ne mai sauki wanda kuma yake da tambaya zai iya yi a comment section. To madalla Allah sa mu amfana Allah sa nan da November ma ta fashe. To bi salam.